bata cikin wannan so zaki zo ki zauna ki gani okay to ya zan yi to nan da zaki zauna ki gani okay da wani zan kai su koyi aiki da wanci su za su zauna nan waye ki zaki zauna ki designing kowa a raba mu aiki so gaskiya alhamdulillah kuma duk wanda muka taso muna da sha'awar yin abun duk yawanci kannena ne to su suka tashi suka ba mu karfin gwiwa har muka kawo inda muke. Na fahimci kamfanin naki ne karan kanki ko kuma dai na dauke da da ni da yan uwana ne kuma dai kike ke wani shi yasa aikin da muka ce mashi hamdana kin ga hamdan godiya ke kin ga kuma jimilla kama mu masu godewa ne saboda mun sai da muka taso gradual process ne so a halin yanzu ma kin ga kamfanin muna da branch guda 2 na uku kuma yana kan initiation yanzu so muna da branch mu na farko wanda muka fara kakkafawa nan Zamfara sannan yanzu muna da kuma branch guda a Sokoto sannan kuma yanzu insha Allah muna shirye-shiryen buɗe branch a Sokoto. Branch na biyu Sokoto. A Kano. Na uku kenan. Insha Allah. Sannan nan ni ina directing sannan ga manaja na nan a Sokoto kuma Abdulrahman Kwacido shike managing na Sokoto sannan kuma shi ma na da secretary din shi Abdulrahman N Kabir sannan kuma na da shi ma wanda ke mashi managing kamar maybe in baya nan Mudassir Muhammad Kwacido so duk dai ga abubuwan suke tafiya sannan kuma abinda muke kokari ko muka fi shine koyarwa because what we believe is giving out knowledge because mun yarda da cewa idan ka bayar abunda ka bayar zai dawo sai yafi wanda ka bayar sannan kullum mu aim din mu ko target din mu rage level na mutuwar zuciya da kuma level na unemployment so dai fa in kin duba yanzu ko abun nan din mu muna koyar da za mun kai ga muna hita islamiyya haka mu je mu koyar mu abin nan ko last year mun yi a nan wata islamiyya aqidatu sahiha mun yi kuma mun ba da over more than 30 certificate wanda kuma ɗaliban muke koya za mu kwashi komai namu mu tafi makaranta sannan kuma mun yi lokacin wani skills da federal government ta bada so shi ma mun samu we train like 120 mun yi shi in 6